Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin filin afafa ta Ozil. Sunana Hussein Suleiman Lere. A daidai wannan lokaci ne ina tare da Bello Gucho, supporter na kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Zai yi magana ne game da wato lashe gasar laliga. Kun ga yadda ta murna. Dista Barca, Dista Catalonia. Hakan take. Bello Gucho, na ga yau kana cikin farin ciki, kana cikin annashuwa, ka ce bara a baka a baya ba sai ka zo ka mai da martani kuma ka yi biki kamar yadda kuka yi bikin daga kofi ta kasar Andalus. To ai biki ya zama mana dole, biki ma sai Allah ya kai mu anjima, amma yanzu muna kan biki ne. Mun yi gayyata da 'yan Madrid ne, su ne da farko gayyata mu, saboda su ya kamata mu ba su, bayan mun ba su ko kuma ba su kunun zaki. An ce ba kun ce za ku raba madara kuma? Mu ya haɗa mana madara, ai mu ma shan madara yi. Za dai mu ba su coke, mai zaki za mu. Idan muka duba wato kokari da kungiyar ku ta Barcelona wajen lashe gasar La Liga a karo na 28 kuma ai Madrid yanzu kafin su neman kofin da suke so su samu La Liga nan kafin sami da za su kai shekara 7 yanzu gaba. A me yasa za su kai shekara 7? Kana ganin sun kawo Zabi Alonso gashi suna ta sayayya ga Luka Modric zai ƙara signing? Ni na so nake ma in sun tashi ƙara signing din Luka Modric ne su ƙara mai shekaran da yayi a Madrid, su ƙara mai kamar shekara 5 haka, saboda ya biya bashi da kyau. Bashin nan da ya ci shi nake sai ya biya. To amma kana ganin ga Alonso da ya zo wannan kungiyar ta Real Madrid. Shi Alonso ai Germany ai ba Spain bane ai. Kai ya ga yayi a Germany, ya ci league sodi a Germany, yayi barazana ya kare a na biyu ne ko na uku ne ban ma dai duba ba. Amma mu Spain ba wallahi ba haka take ba. To ya batun kyautan balandu tsakanin Yamal, Rafinha, Usman Dembele. Na ga tunan ma magoya bayan Barcelona sun fara yadawa cewa fa Yamal ya lashe kyautan balandu. Yanzu confirm muna da kofi guda 3. Darajar Yamal ya karu a duniya, sun gane wani ne shi. Kan ba su manta ba wai Yamal bane lalle sai ya ashe balandu. Balandan nan tana Barcelona ne kawai tana basa. To waye ne in ba Yamal ba? Banda Yamal ma akwai wani akwai Pedri, banda shi kuma fa Rafinha, banda Rafinha ukun nan su suke deserving balandu. To ya batun Usman Dembele, Muhammad Salah, ana ganin cewa za su iya lashe wannan kyautan balandu duk da cewa Dembele ya kai wasan karshe. Ba wasan karshe bane kadai, abinda ka buga ake kallo ai. Duka Rafinha ya bi su kokari. In kuma ka zo wani ana tunanin wani Usman Dembele, ka duba kalla ma Pedri ma wanda ba a kawo shi, mutane suna mantawa match 25 aka buga, mana da match shi 16. To amma yan Madrid sun ce su ma bakilin Mbappe shi ma ya kamata a sashi a cikin sahu. To sun ci kofi ne? Ya ci, ya lashe takalmin zinari. Takalmin an gama ne? Ai akwai wani match din da ya rage, ba wanda ya isa ce ga yanda za ta tashi wani match nan, dan da sukin ya ci gurba za a bashi. To yanzu a ƙarshe dai me kake goya ma wato supporter na Barcelona wajen murnar lashe wannan gasar La Liga? Yau naga kana ta farin ciki, kana ta Diska Barca, Diska Catalonia. Ai farin ciki ma sai Allah ya kai musu anjima, yayin da nan je nima abokina Auga Ado mai shayi dan Madrid kenan, da Real Madrid da kanta ba, da su Saran Saxon mai kaji, da zan je in wataka a kansu, zan neme su, kowa zan bashi Coca-Cola nan